Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tsokaci wanda ni Bilkisu Haladu Hassan zan gabatar. A yau shirinmu na tsokaci zai kawo muku bayani ne akan a cuci maza. A cuci maza wani abu ne da yawancin mata sukan yi domin su burge kansu ko kuma su burge mutanen da suke tare da su. Yawancin mata dai sukan yi wannan a cuci maza ne domin su burge maza, ko don su ɗauka suna da gashi ko wani abu kamar makamancin haka. Wasu matan sun ce suna yi ne sabida su burge maza, ko kuma in dai kai kwalliya ba a cuci maza to kwalliyar bata cika ba. Kayan a cuci maza ana yin shi ne da gashi ko kuma ribom. Wasu sukan yi shi ne da ɗan kwali, sukan sa ɗan kwali 2, 3 kai ma har ma 5. Wasu kam sukan sa ribom 1, 2 zuwa 5 ma da haka. Za ku gane macen da ta yi a cuci maza ne ta hanyar fakin ɗin kanta. Macen da ta yi a cuci maza za ku ga gashin kanta ko kuma a cucin nata ya yi ƙasa. Amma macen da ta yi a cuci maza za ku gane ne ta hanyar tsayawan gashin kanta domin ta ɗaure shi ya ƙyam don kar ya bata kunya. Domin ƙarin bayani akan a cuci maza, mun ji wasu matan sukan ce ai mazan ma suna yin a cuci mata domin su burge su. Zan so in gayyaci Fatima Muhammad Ahmad domin ta ƙara bayani akan menene a cuci maza da kuma me yasa su ma maza sukan yi a cuci mata. Fatima, barka da zuwa. Za mu so ki mana ƙarin bayani akan maudu'in da muke tattaunawa da shi akan a cuci maza. Barka ka dai malama Bilkisu. Ni bayanin da nake da shi ba wai akan a cuta maza zan yi magana ba, zan yi magana ne akan a cuta mata da su ma mazan suke yi. Yawanci wani lokacin an fi ɗaukan a cuta maza ne a dinga magana da shi amma idan aka ce za a juya ɓangaren mazan ma za ki kika duba wasu abubuwa da yawa sai kiga kamar mazan ma sun fi yin a cuta mata fiye da maza. Dan kamar misali abubuwan da maza suke yi da zai zama za a kira shi a cuci mata ko kuma ana kiran shi da a cuci mata, wani lokacin za ki ga saurayi ne ko ma an ce magidanci, mutum bai da ko sisi, maybe ma ya wuni bai ci komai ba, amma kuma in yi kwalliya ya fita ba za ki taɓa tunanin bai cin nan ba. Sai ka ɗauka wani ajibu ne. Warai, suna kuma yawan amfani da wallet ɗinsu. Za su iya maybe a sa takardu ko kuma a ninka kyallaye a sa a cikin wallet ɗin su sa a aljihu. Don mutum yana tafiya haka dan ya sa da aljihu, kin ga duk yarinyar da ita da idan ta ita kuma kan kuɗi yake, za ta yi tunanin irin ta yi mugun kamu. Gaskiya haka ne. Wato kuma baya ga wannan akwai irin maza da yawa haka da za ki ga mutum zai yi kokari ya siya riguna kala-kala wanda zai zama ya daɗe bai maimaita riga ba. Wanda zai kasance ma lokacin zaki ga wando ne guda 5. Ai zai iya amfani da wando ɗaya, in ya sa wandon nan ya dawo ya cire da daddare ya yi amfani da soso ya goge wandon ya sa shi ya sha iska, ba ma wankewa zai ba don kar ya saurin koɗewa. To kin ga wannan shi ma nau'i ne na a cuta mata, dan za ta iya tunanin maybe saurayin da take tare da shi yana da kaya da yawa, in za su fita zai yi kwalliya da dai sauransu, bata san wannan wando guda ɗaya shi yake amfani da shi ba. Sai kuma wasu zaki iya ganin namiji wayar da yake amfani da ita kila Nokia ce karama, amma zai iya amfani da wani abin ya sa aljihu da zai zama ya yi shif ɗin waya kamar babban waya ne, ya sa earpiece a kunne yana tafi. Shi ma still kin ga mata idan abin da suke dubawa kenan, wasu za ta yi tunanin wanda take tare da shi yana da kuɗi ko kuma irin yana da manyan waya haka da sauransu. Ko kuma akwai wanda kuma su mazan ne still suna zuwa su yi renting ɗin kaya ko kuma su je su yi renting mota
still dan dai kawai duk su cuci mata su jawo hankalin mata su yi soyayya da su. Ya shigo ya wanke ta ya furnish ɗinta yana zuwa ya faka ya ce gaskiya. Sosai kuma akwai mazan da zaki ga ta ce na yi babban kawo. Warai akwai da kuma zaki iya gani abokanai ne za su iya haɗa kuɗi su sai kaya in wannan ya sa yau ya cire gobe wancan shi zai sa. To kin gani an fi mai da hankali ne akan a cuta maza da yawanci mata suke, kuma yawanci matan na in kin la'akari da su ba wai wani abu suke sa ma kansu ba, maimakon an sun kunce kai ne da kafin su kitso su bar kai yayi girma haka sai su sa ribom su kama kai da sauransu. Kuma kiran da ya kamata a yi ga 'yan uwanmu maza da mata a daidai wannan lokacin shine idan har za ka so mutum ka so shi dan Allah ba wai dan wani abu da yake da shi ba. Yawanci mazajen abin da yasa mata suke a cuta maza na kai saboda yawanci mazajen sai su ce sun fi son mace mai gashi, to su kuma matan abin da yasa mazan suke yawan yaudaran su haka saboda su ma matan da yawa yanzu sun fi son mai kuɗi ba sa saurara wanda bai da kuɗi. Da zaki iya jin mace an ce wani na kiran ki sai ki ji ana tambaya yana da kafa to kafan nan mota yawa mota ake nufi. To kiran da zamu ga 'yan uwa maza da mata shine duk wanda za mu so shi dan Allah ba wai dan wani abu da yake da shi ba. Muna godiya da wannan tattaunawa da muka yi da Fatima Muhammad Ahmad. Shirin namu na tsokaci zai zo ƙarshe. A madadin wanda suka sada mu da ku, ni Bilkisu Haladu Hassan nake cewa mu kasance tare da ku a cikin sabon shirin namu na tsokaci.